Ai wannan ba yunkuri ne da za a yi amfani da makamai ba, face nuna turjiya ce da za ta kai ga mai da tsarin demokuraɗiyya a cikin ƙasa, wanda kuma ya yi daidai da ra'ayin jama'a ba kamar yadda ake yadawa a shafukan sada zumunta ba. Wannan yunkurin dai ba za a yi amfani da makamai ba. Is a civil movement enough? Kana ganin yin tawaye ya isa ya mayar da shugaban kasar da aka yi wa juyin mulki? A yanzu dai za mu iya yin abin da muke iya yi na matsayinmu na kungiyar fararen hula, kuma muna yi ne domin dawo da dokokin kundin tsarin mulki. Muna kokarin jawo hankalin jama'a a Nijar, kuma muna son haɗa kan bangarorin ƙasar daban-daban, inda za mu nemi taimakon su wajen tabbatar da an mayar da shugaban ƙasa akan mukaminsa. At the moment, a yanzu wani irin taimako kuke samu, sannan wacce karɓa kuke da ita ga al'ummar ƙasar? Ai mu ne da galibin jama'ar ƙasa. Mafi yawan 'yan Nijar sun fi yarda da tsarin mulki irin na demokuraɗiyya. Tuni suka sallama a wannan tsarin da suke ganin shine daidai, sannan suna muradin ganin an sake maido da zaman lafiya. Where are you speaking to me daga from? ina kake magana da ni haka? Ba zan iya faɗa maka ba, abinda kawai zan iya sanar da kai shine ina magana ne da yawon al'ummar Nijar a matsayin mai kare zababbiyar gwamnati. Muna aikin kare kungiyoyin fararen hula, kuma muna kare wannan gwamnati ne, muna goyon bayan mara da ita. Bayan haka muna neman al'ummar ƙasa da ƙasa su taimake mu cimma wannan muradi. Kazalika muna son a saki shugaban ƙasa. Tell me about your background. Menene tarihin rayuwarka kafin ka shiga gwamnati? A'a, sam bai kamata ka sha kuɗin labarin rayuwa ta ba da takamaiman abin da yake wakana a yanzu. A nan ina wakiltar fararen hula, wannan ba shi da kowace irin nasaba da amfani da makamai ko tawaye, kuma ya shafi sakin shugaban ƙasa, ya kuma shafi bin dokokin tsarin mulki, ba wai tarihin rayuwa ta ba. I'm asking about ina tambayar ka ne game da ko akwai rarrabuwar kan 'yan Nijar bisa bambancin kabila, ko kuwa mutane na yin demokradiyya ne daidai da al'adunsu, ko kuma sun fi goyon bayan sojoji ne. A'a, babu wani bambanci irin haka. Wannan fa ya shafi haɗa kan dukkan kabilan Nijar ne tare da yin tafiya da dukkan wakilansu. Mu masu bin demokuraɗiyya ne kuma na jama'a. Ka daina shafa mana kashin kaji game da nuna wannan buzu ne ko ta kabila ta daban. Mun daɗe da wayewa da sanin tsarin demokuraɗiyya a nan Nijar. Kawai dai muna son a dawo mana da shugaban ƙasar mu, kuma daga yanzu wajibi ne a dakatar da wannan ɗabi'a ta juyin mulki a jere. This system of going from coup to coup has got to stop. What's your plan now? Yanzu wani shiri kuke yi na gaba, sannan me kake son kungiyar raya tattalin arzikin kasashen Afirka wato ECOWAS ta yi? Mun nemi ECOWAS su ɗauki matakin samar da tsaro a dukkan yankunan mu. Ana samun yawaitar juyin mulki a Afirka, kuma dole ne a yau tufka hanci. This contagion of coup, and it's got to stop. And if ECOWAS don't do idan har what you ECOWAS want, have din you a bata plan? cika waɗannan muradin naku ba, ko kuna da wani shiri na daban? Well, we will continue to fight Sosai for kuwa, our za mu ci gaba da gwagwarmayar dawo da tsarin demokuraɗiyya, sannan a sake shugaban ƙasa. Shine kawai muradin da muka nema. Ba za mu sanar da ECOWAS abin da za ta yi ba, amma in dai suna da manufar martaba tsarin demokuraɗiyya, to ya kamata kuwa su shiga tsakani. democracy, then they should intervene.